Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Arewapackage TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Wannan tasha yau ta kawo muku hotunan manyan jaruman Kannywood tare da iyalansu a cikin yanayi na nishadi. A yanzu dai jaruman Kannywood suna yawan bayyana fuskokin 'ya'yayensu, wasu ma har da na matayensu, sabanin a shekarun baya da suka wuce ba a ganin hakan daga gare su. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun daura. Masu sauraron mu, kada ku manta da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun daura.